ba za ka taɓa iya samun number ta ba. Kada ki faɗa haka. Zan iya sa ko da nawa ne domin in sai number wayarki. Sannan kuma zan iya jure komai a kanta. Zan iya jure zafi, rana, sanyi, iska duk domin in ga na mallake ta. Shikenan, amma akwai aikin da nake so na ƙara baka kafin na sa maka number. Shikenan, wani kala aiki ne? Ina so abokinka ya mare ka sau 3. Komai kike yi kina sane. Kamar Ed na ga kin sa. Ka damu. Idan ka dawo sai na ƙarsa maka. Ina so ka je ka mare shi. Idan ta kama ma ka masa duka sai ka zo in sa maka number. Shikenan, inda kika ce haka. Mama. Yawwa na yi farin ciki sosai ta samu nan. Wannan fa, wai suna yake? Ina son ki komai rinsi, gwarzon ki ne, san ki ya kuma na gan shi a haka? Amta shaka. Komai kike yi kina sani. Sannu fa. Sannu. A'a, ya da kuma kawata? To ba dai ka an shi nan ba. A'a, nan ba. Da ta tana ta kokarin ban nan ba. In dai nan ban mama ne ka an sa maka. Ai ni ba su kin ban nan ta ba saboda idan kika man nan ta ashe ban ma cika masoyi ba. Ai kun nake bari kamar yadda na fara in ta gugurmaya akan nan ba saboda duk soyayyen da aka same ta ta hanyar wuya to wallahi ta fi karfo. Idan ku aka same ta saka ai cuta ce da rani. Kuma yanzu cikin ikon Allah yanzu alhamdulillah tunda ta ban nan ba daya. Ban gane ba. A cikin nambobi guda 11 guda ɗaya aka sa maka? Wai da ɗaiɗai take ba shi number wani. Amma kuma ai naka kamal mari dai kawai ta sane ma. Mari guda. Wallahi ɗaya ma sai na. To ni ne abokin wannan wanda muke zuwa kofar gidan nan kullun kike ba mu wahala. Na fahimta. To me ke tafi da kai? Ya kamata a ce ki dakata haka. Okay, aikin da nake ba shi ne wahala? Aiki da tsallan kwaɗa a soyayya na kika taɓa gani an sa mutum haka. Fi sabilillah a ce kina sa mutum tsallan kwaɗa ga ki kamar mai ilimi amma ba ki amma. Me kake nufi? Jahila kenan? To mata da shari kanki aka fara ni dai baki saki min shari ba. Magana ne ta gaskiya kuma yanzu kike nema ki biya mun magana. Zu dawo wai daga makaranta amma ka furta baki ka ce min jahila wai ina da ilimi amma ba na amfani da shi? Jahila ka ce min mana. Tun da gashi ka ce ina da ilimi amma kuma ba na amfani da shi aka ce min ko? In fa ba ta ne miki jahil magana fa ta gaskiya fa nake yi ba inda ake sawa ake. Aiki na ba abokinka kuma saura kai ma sai na baka aiki. Kawai sai ka ce ganga ya je ya san dan kuɗi duka take kamar ta. A sawun kafa ta ɗiba ta kai wa malami. Asiri ta mai ba a banza ba. A ce shago yau a rasa 1000 gobe 500. Kana yaran shago wannan yan trader da na kafa ya an tungulta ni ba shi yiwa. Ba fa wani abu bane kada ka zo ka cika baki ha wani yana da tako na abu ta kawai tsallan kwado ne bai mata guda 5 kawai. Haka ake kai irin wannan wa ka taba ganin an sa tsallan kwado a soyayya tun da kake. Allah da ganin tsintsiyan nan tafi mun wannan soyayya tunda zan bada a bani 100 ta sa a ji sana'a ni na kama ba wata soyayya ba. Wannan bokiti haka mana. Da Allah ki rike da Allah. Ki da shi ni na bari. Yanzu wannan kantin Ghana ne? Wallahi kai to Allah ka kabo ne to buɗa abun. Godiya nake yi. Ruwa nake so. Kaga ina shan ruwa ina cin gyaɗa. Kin burge ni. A ci gaba da Gobe kana nan? Ina nan. To shikenan gobe zan dawo. Na koko. To yanzu ka ba ka ce duk wannan jan ajin da na aka ce in ba da lambar waya. To ai ni tsoron karban nan ba. Kin san na fi son kawai mace ta zo nan. Yanzu na fara ganin ki gobe na san zaki dawo. Bala in zo in kawo mutum ne. Idan haka kiga. Kai? Ke dai. Har da wannan?